manta kauna ba, ba za na manta kauna ba. A soyayya ta ba za na manta kauna ba, buri na rayuwa ta ke ce, ba za na manta komai ba. Komi na mallaka na baki, ba za na rage komai ba. Duk inda kika je zan bi ki, ba za na juya baya ba. Ina san ki so na gaskiya sosai, ba san da zana daina ba. Kaunar ki ce cikin ruhina, ba wanda za ya canza ta. Na tubure a bari ni da ke zuciya ta fuskanta, ke zuciya ta yarda da ke ce cikon muradinta. Kowa da wacce ke kaunar sani ta waza na ririta, kowa ya tambayan seke a koyaushe zana nana ta haya. San kike damuna, ba maganin da zai aiki, in dai da ke kawai na warke. Burin ido ya kalle ko yaushe, kunnuwan nan nawa burin su ji muryarki. Ko yaushe ni kawai seke, kullum zuciya na baki. Ni ne zan zama mai rakiya a duk inda kika ce zaki haya. Kwanta bacci ke ce cikin mafarkina, duk sanda na yi shiru sai in ji tunanin ki ne cikin raina. Kin zama ni na zama nake, na zarce so ina kauna. Ni dai kawai a bari ni da ke, kaunar ki ce cikin raina. Na san ba zan yi kuka ba, in dai da ke a gefe na haya. Na zo gare ki mai sona, duk inda kika je zan je. Dan Allah ki bari ni anan, idan kika bari ni ina zan je. Dukkan abin da ke raina na bar suna kado su waje. Ke ce kawai cikin raina, soyayyar ki kawai na je. Mai so na gaskiya sai barka, mai yaudara kuma jaje haya. Mai sanka ka gama samun dacewa, sai dai ka ji ka kamar sarki, kullum kana canzawa. Za ka ji farin ciki kullum, kewar ka ta debewa. Ko da cikin abokan naka sai sun ga kayi canzawa, domin kana da mai kaunar ka, mai sanya zuciya nutsuwa.